Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai albarka. Yan uwa wanda ya kasance wannan ne ziyararsa wannan channel na farko, da Allah ya daure ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana alamar like, sannan zai go ta kararrawa ya danna ta yadda da zaran mun saki video zai gani. A yau bidiyon mu da yake tafi da shi shine yadda zaka iya canjawa application icon ko kuma irin application na irin su Facebook ka canja mai kamanni ya koma kama na daban, sannan a ciki ma ka sa mai security da yadda sai ka danna wa'insu nambobi tukunna zai bude saboda rashin tsaro. Yanzu wani zai karɓo ya ce da Allah dan ara mu ka zan yi kira ko kuma zan yi hoto ko dai wani abu da ya kama da haka, kawai sai shiga maka cikin waya fara maka bincike ya je ga abubuwan bayananka na sirri da baka so a gani. To a wannan bidiyon Allah yadda za mu nuna yadda zaka da kama na wannan application din da baka so a gani, sannan ko da ya shiga ciki sai ya danna wa'yansu nambobi da ka saka daidai tukunna zai iya budewa. Matukar bai san wannan nambobin ba, application din ba zai bude ba. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ku ga yadda za a yi, yadda ake wannan abu. Assalamu wa barakatu. Yan uwa, yanzu za mu ga yadda za a iya canjawa application icon. Za mu yi amfani da wannan application din shine App Cloner. Mun ajiye link din shi a description na wannan video. Ba a iya samun application din na Google Play. Za mu shiga cikin application din. Yana loading zai bude. Za mu gwada da Instagram. Facebook, normal Facebook baya yi sai dai idan kana da GPU Facebook, saboda sun saka mai tsaro. Bari mu ga yadda suke saka. Ka gani cloning not permitted, to ba zai ba, amma Facebook zai so ba saka wannan tsaron ba. WhatsApp amma zai yi, amma sai dai GB WhatsApp wanda yake da shi zai iya yi, zai ba hanyoyin da muka. Yau gashi nan za mu saka mai suna calculator. Za mu mai da shi kamar calculator. Za mu ce change icon. Ok, wannan color ne. Za mu ce replace icon. Za mu yi loading hoto. Akwai muna da icon din, su ma za mu ajiye link su yadda za ka iya ɗauko icon su. Ga icon din calculator nan, sai ga privacy shine fake calculator. Bari mu saka 10 a lambobin ga su nan mun saka. To in ka gama, in kana so za ka ƙara application ɗin kala, gashi nan za ka iya mai komai da calculator. To in ce done. Clone app supported but it can crash. Gashi nan ya fara. Yana ɗan daɗewa ne. Yau gashi nan ya gama, zai ba mu dama za mu installing. Gashi nan za mu installing. Ya gama, gashi nan za mu installing. Yau ya gama. Za mu danna open, za mu shiga ciki. Yau gashi nan ka kama calculator. Na danna 10. Gashi nan ya bude. Da misali wani zai dauka gashi nan ai calculator ce. Yana shiga kuma za ka iya abunka da shi 2 times 5 zai baka 10. Amma kuma sai ka danna 10 din nan dole zai bude. Ku kasance tare da mu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar like. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa, mun ga yadda zaka canja application icon, kuma yadda zaka iya canja mai suna, sannan da zaka saka mai wa'yansu nambobi na sirri da dole dai sai dai kai da ka saka zaka iya bude shi.